zaɓe ya sako kai. Muna maganar sati 3 ne da kaɗan yanzu. Dukkanmu mu nemo jama'a da baki, mu nemo su da ƙarfinmu, mu nemo su da aljihunmu. Gaskiya ni ba matar aure ba ce, sai dai akwai idda a kaina mai hana maganar aure. Masha Allah. Sai dai ita ba sirikinsa ba ne zai yi da ita. Ni ne nan zan yi da ita da kaina. Jamilu. Na? Wai yanzu da gaske kake aure kake so ka kara? Gashi ma na gaya maka? Ai wannan matattun da ta shigo cikin wurin nan wallahi ta yi da zuciyata. Na rasa ma yanda zan yi. Lillahi wa ina ilaihi. Ya hayaki kuma nan da haske kuma mun shiga mun ga daji mun ga duhu. Ya za a yi ku fito? Ai daman na gaya muku za ku ga abubuwa kala-kala na ban tsoro. Dole sai kun rufe idon ku, saboda haka ku zo kawai ku zo. Kin san iya shekarun da abubuwan nan suka yi a cikin nan? Ko shekara 1000 suka yi, ni dai na riga da na kona su. Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar